أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To ‘yan uwa, yau muna mataki na 4 a cikin karatunmu na Ramli. Yau za mu kawo huruf na shakalai insha Allah, saboda wannan karatu a matsayinka na ɗalibin Ramli baka san shakalar wannan huruf na taurarin Ramli ba, gaskiya da sauranka. Hukunci da yawa zai barka. Kaga a Ramli ba karatun da ‘yan uwa suka fi buƙatar shi kamar cire suna, to gaskiya sai ka san wannan taskini, kuma insha Allah zan kawo wa'innan karatuka. To in baka san wannan taskinin ba gaskiya an barka a baya lalle. Sannan masu buƙatar littattafanmu na Ramli, zero 08109988689 insha Allah wannan namban za su kira. Insha Allah akwai littattafai kuma ta wasu ake tura shi insha Allah. To in kana buƙatar karatun, muna mataki na 4, sai ka yi subscribing insha Allah, sai mu ci gaba da karatu da kai. In na ɗora insha Allah zai zo maka. To in muka shiga cikin karatun, idan muka fara ɗora taskinin basda wanda kowa ya san shi shine haka rayya, sai bayara, sai ɗariƙi, sai ƙabla, sai humra, sai inkis, sai nasara karija. Abin da yasa nake mana da irin haka, bana yi mana ɗigo-ɗigo haka, saboda ba lalle bane wani waje ka ganshi ɗigo-ɗigon haka, wani waje a haka za ka ganshi. Shi yasa duk abin da za a wayarwa da mutum kai to za a yi shi. Sai iskafi na gidan goma, sai ijtima'i, sai nasaratu dakila, sai sa'ili, sai naƙiya, sai ƙali dakili, sai jama'a. To idan muka ɗauki waɗannan taurarin, su ne taurarinmu na taskinin basdahu. To sai mu dawo taskinul huruf. Abi a hankali karatun nan sai ka nutsu tukunna, in ba ka ba kuma karatun nan hadda yake so ‘yan uwa. Ai kokari a haddace, saboda karin zo in ɗora bidiyo na gaba kai baka haddace ba, kaga an barka a baya. Shi kuma taskinin daga rahika yake farawa, sannan sai inkis, sannan sai humra, sannan sai bayara, sannan sai nasara karija, sannan sai nasara dakila, sannan sai sa'idi, sannan daga ayat sai rayya, sannan sai sa'idi. To mun kawo guda 8, sannan sai kausaji, sai tauraron naƙiya. Idan kuka duba za ku ga kowane tauraro in ɗaya yanzu kaga wannan da za a juya shi ƙasa ya kalli sama, wannan zai zama. To shi yasa kowanne yana kusa da ɗan uwan shi. Kaga rahika in aka juya saman ta ya dawo ƙasa, kaga wannan za ta zama. Wannan ma aka juya saman ta ya dawo ƙasa, wannan za ta zama. A ringa yawan sa ido da wa'innan formuloli insha Allah. Ta mun sa naƙiya, sannan sai tauraronmu na gaba shine ƙali dakili, sai tauraronmu na gaba shine jama'a, sai iskafi, sannan sai ijtima'i, sannan sai ɗariƙi. To mene harufansu? Idan muka fara daga kan rahika, za mu ce kasan abajada ne a jere haka, aba jada, ha wa za ha ɗa ya ka la
ma na, wannan nu'ara ce. Kalamana sa a. Idan kuka duba ga kowane tauraro ga harufan shi da yake ɗauka, to amma ai akwai masu ɗaukar bibbiyu. To tunda muka ce sa a, sai mu ce fa a nan. Sa a fa. Wannan sadi ne, ga wannan yana ɗaukan basu, wannan tana ɗaukan afu. Sai wannan yana ɗaukan jaƙu, wannan ƙahuwau ne, wasu za su mai ɗigo haka. To ƙahuwau ne, ƙafun. Sai wannan ra, darru. Sannan sai nasarar karija ita kuma tana ɗauka da shi mai ruwa da ha babba. Sai wannan tana ɗaukan shi mai ruwa, sai wannan tana ɗaukan ta. Sannan sai wannan yana ɗaukan kasabe kuma baya. Sai wannan yana ɗaukan zal. To sai kausaji yana ɗaukan idan muka ɗauki nasarar dakila tana ɗaukan ta. Wannan ba ka ƙarami yake ɗauka ba. In ka irgo za fa, sa, ƙara, sa, ta, sa, sura ca. Ca ce bata zo ba. In kana lissafi insha Allahu za ka gane shi. Wannan ca ce a nan gurin. Saboda haka rayya tana ɗaukan zera da ca. To wannan kuma zai zama ka ƙarami. Haka. Mu dai ka ƙarami kuma ba muke ce mai. To a Hafs ne ban san kawun shi ma za a ce mai kenan ko dai Allahu a'lamu. Insha Allahu. To wannan dai da fatan yan uwa sun fahimce shi. Ka. Insha Allahu. To sai tauraron mu na gaba shine kausaji. Ɗamusa hannu da zal. Sai naƙiya. Radi. Sannan sai kaga wannan zamul hannu muke ce mai. To a Hafs ne a Hafs gaskiya ban san me ake ce mai ba. Sai wannan gambaki. To karatu dai ya ƙare insha Allahu. Kusan harufan in ka san su ta can to me zai yi ta nan kowanne ka san su ba. Kaga wannan mu ce alifun, ba'un, jimun, dalun, ha'un, wawun, sai zayun kenan, sai ha'un, sai fa, sai sadun, sai ƙafun, sai ra'un, shinun, ta'un, sa'un, sai ka'un. Sannan sai nan ɗa'un, ya'un, kafun, lamun, mimun, nunun, sinun, a'un, zalun, dalun, zalun, ga'un. To abin da ya kamata ka fahimta shine rahika tana ɗaukan wannan alif ne. Afu abin da za ka haddace inkis, basu, jaƙu, darru, hashu, watu, zacu, haku, ɗazu, yaddu, kazu, lagu. Sannan sai wannan suna ɗaukan manasa'a. Mi'ara na jama'a, nu'ara iskafi, sun ijitima'i, an baki wannan ɗariƙi. Wannan taskini yan uwa lallai dole ne sai ka haddace shi kafin a ce ka gano wa'insu abubuwa daga ciki. Ko kuma mutum ya kira mu a lamba 080 62 39 2001 insha Allahu ga masu buƙatan littafin mu na Ramli. Saboda kai a matsayin kana na majiri kana yi wa mutane bincike, to lalle ya zama dole ka san abubuwa da yawa game da wannan ilimi insha Allahu. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.